Kudinet Media Production ya shirya tsab domin gabatar muku da sabon fim ɗinsa mai suna Tarkon Maki. Ƙanninka da sauran wadda kuke mu'amala suna ta yin rubuce-rubuce a social media? Wahabi, ga sun a social media suna ta buga. Kai. Ka yi tunani Malam Iliya, waɗanda suka bar gidan a bayanka ba ga halin da suke ciki yanzu? Wannan abin fa ya fitinar da ni. Me ke faruwa ne? Na buɗe social media magana ɗaya nake ta gani. Rigingimu a cikin wannan gida naku. Wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wannan, wannan ya hantar wannan. Tarkon Maki labarinka ne, labarina ne, domin ya taɓa ka, ya taɓa ni, ya taɓa kowa. Kira su ne su zo nan sai ka faɗa a gabansu abin da suke yi. In yi so sai a sasanta in ma wani abu ne. Ka zama juji, kowa ya ɗebo shara sai watsa kanka. Ka gane? Hasali ma social media kasuwa ne. Har maƙiyanmu suna shiga. Ka san muna da account ya fi 1000. Maza ka shiga ka gaya ma yaran mu ai post. Maganin ƙarya hallara, duk mutumin da zai ɗauko maganar wani ya kawo maka to kai ma zai iya ɗaukar taka ya kai wa wancan, daga nan ne kuma sai ka ga fitina ta auku tsakanin masoyan juna. Wasu daga cikinsu maƙiyanmu ne, sun yi iya ƙoƙarinsu su ga sun raba kawukanmu. Bai yiwu ba shi ne suka fito ta haka. Tarkon Maki ba fim bane kaɗai, a'a rayuwa ce, yana nan tafi.